Tare da sallama ga labarin mai karantawa Basharu Baban Dugumau. Kwamitin gudanarwa na jam'iyyar APC na ƙasa ya yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da yi biyayya ga hukuncin da kotun koli ta yanke akan batun daina amfani da tsofaffin takardun kuɗin ƙasar nan. Kiran na jam'iyyar APC mai mulki yana zuwa ne a lokacin da gononinta suka gudanar da wani taro da shugabanta na ƙasa Sanata Abdullahi Adamu a ranar Lahadin da ta gabata. Kwamitin jam'iyyar dai ya yi kira ga ministan shari'a da gwamnan babban banki na ƙasa CBN da su mutunta umarnin kotun koli na wucin gadi wanda har zuwa yanzu yake gabanta. A taron kuma an yi kira ga shugaban kasa Muhammadu Buhari da ya sanya baki wajen warware matsalolin da canjin kuɗin ya haifarwa 'yan Najeriya. A can baya dai kotun kolin ta dakatar da wa'adin da babban bankin na kasa CBN ya bayar na daina amfani da tsofaffin takardun kuɗin daga ranar 10 ga watan Fabrairu na bana. Sai dai kuma duk da dakatarwar da kotun kolin ta yi, gwamnan na babban banki na kasa CBN Godwin Emefiele ya tabbatar da cewa wancan hukuncin na daina amfani da kuɗin yana nan daram, inda shi kuma shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ƙara wa'adin ci gaba da amfani da tsohuwar takardar naira 200 har na tsawon watanni 2. Sai dai kuma wasu daga cikin gwamnonin jam'iyyar ta APC da suka haɗar da Malam Nasiru El Rufai na jihar Kaduna da Yahaya Bello na jihar Kogi da Bello Matawalle na jihar Zamfara da kuma Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano da waɗansu takwarorinsu sun kalubalanci umarnin da shugaban ƙasar ya bayar. Canjin kuɗin dai ya tayar da ƙura, inda waɗansu 'yan siyasa suke ganin cewa an tsara shi ne da gangan domin a kawo musu matsala a zaben na shekara 2023 da ke tafe. A waje ɗaya kuma canjin kuɗin ya jawo barkewar zanga-zanga, inda waɗansu al'umma suka kaiwa hare-hare kan waɗansu bankuna a waɗansu jihohi. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta mayar da martani akan waɗansu rahotanni da aka rika yadawa akan cewa ta kai wani samame gidan ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC a Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Bayanin hakan yana kunshe a cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a ranar Lahadin da ta gabata mai ɗauke da sa hannun kakakinta Wilson Wajaran, inda ta yi watsi da labarin tare da bayyana cewa bata kai wani samame gidan ɗan takarar ba. Hukumar ta kuma ce bata kwato waɗansu kuɗaɗe kimanin naira biliyan 400 a gidan ɗan takarar kamar yadda aka rika yadawa ba. Tun da fari dai an rika yada labarin a waɗansu kafafen sadarwa, inda aka rika bayyana cewa hukumar ta EFCC ta kai samame inda ta gano waɗansu makudan kuɗaɗe kimanin naira biliyan 400 a gidan tsohon gwamnan na jihar Lagos ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar APC. Rundunar 'yan sandan jihar Akwa Ibom ta sanar da kama waɗansu mutane 15 bisa zargin su da kaiwa waɗansu bankuna hari a ƙaramar hukumar Oron da ke jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Odiko Magdon ne ya tabbatar da kaman ga manema labarai a yankin Oron a ranar Lahadin da ta gabata. Kamfanin dillancin labaru na Najeriya nan ya ruwaito cewa waɗanda ake zargin sun kaiwa bankunan hari a ranar Juma'ar da ta gabata a lokacin da waɗansu matasa suke yin zanga-zanga akan karancin takardun kuɗi. Kwamishinan 'yan sandan jihar Mr. Olatoye Durosinmi ya bayyana damuwarsa akan al'amarin, inda ya umarci jami'an 'yan sandan shiya-shiya na ƙananan hukumomin da abin ya shafa da su tabbatar da cewa ba za ki samun tabarbarewar doka da oda a yankunan ba. Kakakin rundunar ya kara da cewa kwamishinan 'yan sandan ya yi kira ga mazauna yankin da su kasance masu bin doka da oda, domin duk wanda aka kama yana ɓannata dukiyoyin jama'a zai fuskanci fushin doka. Mazauna yankin dai sun shiga firgici sakamakon yadda zanga-zanga ta rikide zuwa tarzoma a yankin nasu. Wata majiya ta ce akalla bankuna 3 ne aka lalata a yayin zanga-zangar a yankin. A wani labari mai kama da wannan kuma an gudanar da wata sabuwar zanga-zanga a garin Shagamu na jihar Ogun a safiyar wannan Litinin, inda waɗansu fusatattun matasa suka kona bankunan Union da Keystone da ke cikin garin domin nuna fushinsu akan rashin wadatattun takardun kuɗaɗen ƙasar nan. Masu zanga-zanga sun kuma rufe hanyoyi tare da cinna wuta, abin da ya jefa jama'a cikin zulumi a yankin. Ko da yake waɗansu daga cikin masu zanga-zangar sun nuna rashin gamsuwarsu akan yadda waɗansu daga cikin takwarorin nasu suka rika yi wajen yin kone-kone da fashe-fashe a garin, tare da nuna cewar hakan ya saba wa tsarin gudanar da zanga-zangar limarar da suke gudanarwa. Tun a can baya dai sakamakon karancin takardun kuɗin, al'ummar waɗansu jihohi suka rika gudanar da zanga-zanga tare da farfasa waɗansu bankuna a yankin kudancin ƙasar nan. Ƙarshen labarin